sa ne bum na fito. Kar mu tsaya cewar sai an shafa fatiya. Ai da mu shiga har zan ja ka gefe in ce gajeruwar sura gajeruwar sura. Na yi ni fa so ne ma fa kafin fa su shiga masallacin nan. Mu dafe harajin su. Ai ake faɗa da mun tambaye su wani ba zai sallar ba tafiya dai. Za ta zaga jariyar sura. Da na ja fatiya ina zuwa fatiya kawai sai na ta ne a ja karamar sura. Niyyar azumi. In za ka ɗau azumin farko za ka yi niyya. Sai ka samu gurasa. Da 500. Me laushi. Me laushi. A can da. Za mu ta suga. Da ka samu wannan gurasa suga. Ka ɗaure niyyar azumi. Dangale da haraji. A tunaninka. A kiyasinka, a nazarinka, a kwakwalwarka, a zamanka a asibiti, a aikin da ka fara basirarka, a tunaninka akalla a garin nan mata nawa ne suke zuwa asibitin ka awo kullum. Ka same ni a gurin tata zaune ana kaɗa kati, kuma ka gwaro ni gefen ranka ya daɗe ka ce ka ban limanci. Ai akwai matsala ranka ya ba abin da na sani banda wannan tata. Dama haka nake son a tafi, ai ba gaskiya na kullu ba. Dangale da haraji.